Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, wanda muke kawo muku labarai da ɗumi-ɗuminsu. A wannan labari namu na yau za ku ji cewa wata ƙungiya a jamhuriyar Nijar ta bayyana cewa za a yi tattakin neman sakin Muhammadu Bazoum a Nijar. Wata ƙungiyar farar hula ta MENAJI a jamhuriyar Nijar na shirin gudanar da tattaki a babban birnin ƙasar Niamey a ranar 27 ga Yuli domin neman a saki tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum, wanda ke tsare tun ranar 26 ga Yuli ta 2023. Ƙungiyar ta sanar da hukumomi a ranar 21 ga Yuli cewa za ta gudanar da tattaki ta lumana domin neman a saki Bazoum ba tare da wani sharaɗi ba. Jagoran ƙungiyar, Abdulrahman Ide, a tattaunawarsa da manema labarai ya bayyana dalilinsu na yin wannan kira: "Abin da ya sa muke so a saki Bazoum shi ne mun ga kamar riƙe shi da ake yi ba bisa ƙa'ida ba ne. Bai kamata a riƙe shi ba haka nan dindindin ba tare da shari'a ba," inji jagoran. "Saboda haka muna kira ga gwamnatin sojin ƙasar da su sake shi ko kuma su yi masa shari'a. Muna kuma hanƙoron ganin ɓangaren shari'a ya tsaya da ƙafarsa da gurfanar da waɗanda ake zargi da yin zagon ƙasa da tattalin arzikin ƙasar da kuma ƙarfafa dakarun tsaron ƙasar wajen yaƙi da ta'addanci." Jagoran ya ƙara da cewa an dai tsare Bazoum da matarsa ne a gidansu tun bayan juyin mulki da hamɓarar da shi daga mulki, wanda ya bai wa Janar Abdurrahman Chani mai shekaru 65 damar karɓar mulki. Wannan shi ne rahoton da ake da shi daga Nijar, wanda yake nuna cewa wasu daga cikin 'yan Nijar za su yi tattaki domin a sakin musu shugaban ƙasarsu, wato Bazoum. Wannan shi ne karo na farko da 'yan ƙasar suka yi wani yunƙuri domin su ga cewa an saki